labarin duniya. Ga zancen duniya. Hai ku saurara na baku labarin duniya. Wani sai a gaban ka za ya so kai ba fariya, amma in baka nan ya dinga yi ma dariya. Ya zama kamar bakar kula ma mai ɗalliya, mai tafiya ka tsaya zai yi ba tambaya. Mai gaggawa ku tambaye shi ina zaya ne. Wata rana da safiya na tuna ƙuruciya, makarantar duniya allo na iya, kuma yanzu zan biya. A haye mai haƙuri shi kamar duniya, ko ka zaulaye shi sai dai shariya. Shiru ma magana take yi wa zuciya, kuma ga alhakin sadabin ka duniya. Ƙasa ta Najeriya kuma zauna lafiya. Mu bari yin faɗa da juna arewa da 'yan kudu, don in yanzu da mu ake wata ran ba mu bane, ko ba mutuwa tsufa da nan zuwa ga farillan duniya. Idan Allahu ya arziki a gare ka, da fari ka kyautata duk ma'amalarka, ka zauna wa lafiya kalau da maƙota. Kai za ka kasa jaka cikin jama'arka, mai kyauta bai rashi rayuwar shi da armashi. Alƙawarin Allah ba za ya canza ba a duniya. Kan ragaya na ga kudan duniya, na sanyo tagiya tsido da farar kaya, zaki tashin zuma. Ya Allah ka taimake mu samu gama lafiya, ka tsare mu da sharika da 'yan hau da hayaniya. Domin munafiki fasan bashi da tarbiya, 'yan gulma da hasadar mu sai shiga halin wuya. Ya Allah ne godiya, yi mana ni'ima, ga muna lafiya kanan kuma ga sutura. Tauraro haske yake, inuwa cikin mun fake, mun bar su a tsallake. Nasara a jini take, don mun rike annabi.